Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Wannan analysis ne wanda muka yi trading ɗin shi. So ga analysis ɗin yanda ya kasance. Mun ci tun daga wannan wurin da na zo na rubuta market structures ɗin nan zuwa TP. So mun kai TP. Kuma ga yadda market ɗin ya juya. Wanda ya saurari karatunmu na jiya da na yau da safe, so zai gane dukkanin abin da muka yi a halin yanzu. So ga shi ne wannan shine trade ɗin da muka yi na ƙarshe a yau ɗin nan yanzu haka. Wannan kuma trade ɗinmu ne na shekaran jiya zuwa jiya. So ga trade ɗinmu nan wanda daga nan gudun nan ne interim. Ga shi nan market ta zo ta yi wannan tafiyan ga shi nan. Kaga tafiya market ya yi kyau sosai da sosai, ya ba da alheri. So shi ma wannan kasuwan da kuke gani ya yi tafiya sosai da sosai, ya ba da alkhairi sosai. So ga interim nan inda na ce a shiga. So duk wanda ya halarci class ɗinmu ɗazu so zai gani ga shi nan. Daidai nan ne na ce kowa ya shiga kasuwa. Wanda ma bai yi deposit ba na ce mishi yayi ƙoƙari yayi deposit saboda wannan kasuwan yana da high probability market ɗin za ta bamu abin da muke so in sha Allah. Da yardan Allah kuma ga shi market ɗin ta biya abin da ake so ɗin. So akwai karatu na wanda na ce zan sake a cikin VIP. So wannan karatu na musamman ne gaskiya. So shi ne wanda in ka mai da hankali kai ma za ka tsinci kanka a cikin wanda suke irin wannan trading ɗin. Wannan trading ɗin in kai karatu za ka iya, amma karatun ka san a wurin wa za ka koya kuma me za ka koya wurin shi. So ka gani wannan da kuke gani ga asalin overall direction ɗin market ɗin. An zo an samu breaking na wannan structure ɗin. So market ta yi pullback. Wannan da kuke gani order block ne market ta zo ta ɗauke shi. Ta zo ta ɗauki liquidity a wurin. So tun da ta ɗauki liquidity me ya rage? Kawai za ta ci gaba da rising ne. So ga shi nan za ta ci gaba da rising ɗinta ne zuwa sama. Okay. So ga shi nan amma dole za ta yi retracement zuwa nan. So mu dai muna nan muna kallon market ɗin sai gobe in sha Allah in Allah ya kaimu. So muna da class kar a manta ƙarfe 9 za muyi class. So 9 za muyi class da daddare. So gobe da safe muna da class ƙarfe 7. Sai kowa yayi ƙoƙari ya samu halartar wannan class ɗin. Ga interim wannan gurin wannan da nake ta nuna muku nan ne fa inda muka shiga kasuwa. So ga structure ɗin kasuwa. Wannan da ke diagram na market ɗin kenan. So zan zana muku shi dalla dalla ku gani ga shi nan. So haka market ɗin bata mana. An samu inducement wannan order block ne. So market ta je ta ɗau liquidity a wurin. So an samu ga shi nan market structure shift. Ga shi nan market ta zo wannan shine inducement. So wannan kuma break of structure. Ga shi nan market za ta koma ta yi haka. So abin da fa market ɗin ta yi kenan. Abin da market wannan inducement ne. So market abin da ta yi kenan mu kuma muka yi amfani da dama. So muka shiga muka sa TP mu a ƙasa. So bari in koma in sake wato matsewa in shiga chat ɗin in sake muku abun. So ga shi nan zan yi yanzu sai in ɗauko shi. So bari ka gani. Yes. So bari in ɗauko zanen diagram ɗin ku gani. Za ku ga ya yi muku kama da irin wanda na zana yanzu. So ga shi nan iri ɗaya ne. So abin da market ɗin ta yi kenan an yi amfani da mutane ne. Mutane sun shiga kasuwan a wannan second leg ɗin. Sai kuma market ɗin ta nuna musu ba shi bane second leg ɗin da za a yi amfani da shi. So an mai da shi liquidity ne gaba ɗaya ya zama inducement ne kawai a kasuwa. Market ta yaudari al'umma. Tukuna aka sa mutane asara. Idan kana da buƙatan group namu wannan number da kake gani shine za ka ɗauka sai ka yi min magana in sha Allahu ta'ala. So zan saka a cikin group ɗinmu free. Akwai kuma group ɗinmu na VIP ba tsada ne da shi ba. So kana da dama za ka iya join.